sa haƙuri idan lokaci ya yi ba jinkiri bugo tambari za mu yi ta yi mata za su yi ta yi mana ayyiri ba fahari ko da za mu yi nisa da alkawari cuta ke ce magani a gare ni kin zama sinadari farin cikin da ke zuciya ke kwantar da hankali na a soyayya na zagaya akan ki ne ake ta yi min tambaya da ke zana rayu komai tsayin lokaci za mu rayu akwai tabbaci za mu rayu idan da so kuma akwai kauna ba rabuwa da juna waga zuciya na rufe sirrikana